Gaida Sadiq babba dan baba, gaida Sadiq babba dan baba, gaida Sadiq babba dan baba. Je ka abun ka muje Sadiq ai komai yanzu ai ya tsaro. Wanka ga daula dan mama, Sadiq babba tafiyar Allah ce. Je ka America dai dan baba, Abuja ai karamin layi ne babbar giwa shagon baba. Sadiq ashe mai san ka ba ne ga san Allah ce dan baba. Gwarzon wanka babban kwaro, mai tabi ai sai mai lale ga wanka ga sauran Allah. Abuja sai karshen satin nan. Gaida Sadiq babba dan baba, gaida Sadiq babba dan baba. Akwai hidimar yan yara, ina da halin gyarawa. To na shaida akwai kyan hali, Sadiq firin nawa ce babba. Babbar giwa aka isa man da ka shiga taro ka baza ta kai mai san sada zumunta babba. Kan gaida Sadiq babba dan baba, kan gaida Sadiq babba dan baba. Je ka America dai dan baba, babbar giwa a baban nera. Kun ji abin koyi dan baba, dinkin naka yakan sai babur da yar daloli za su rage mai. Sun ga shiga girma mai girma mu je Sadiq babba dan baba. Kun ji firin nawa ce baba, a cana ya leƙa sai gana Madina can ma ai ya fakewa. Gwarzon zaki ne dan maya, na je abunsa ya ce da ni in ɗauko tulu ba na ruwa ba. Tulun mi ne dan umaranmu, tulun naira ne na ɗauko, mota ya cika bulbul babba. Sadiq babba sai dan mama, ku ce aboki gona babba. Sadiq ashe malam ne babba, yana da son fa iyaye lalle. Baban wanka babba, wanka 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 wanka. Sadiq maje dan mama, a kebbe ma sai babba lalle. Celebrity nawa a yanzu sai kai babba, ba wani shegen kwaro lalle. Abba bakwai zakin faman da ku ce na oganawa babba, ku ce firin da ya guna babba. S-boy na gaishe ka mai daula a gaban Allah lalle. In gaida kai kuma mai nera Allah biya madalla. Iyaye da Mario ce nawa oga, celebrity nawa lalle. Akwai dubun naira dai babba, wannan kiɗan manya ne. Sadiq babba mu je sai babba lalle. Akwai dubun alkhairai nawa, akwai gida ga mota babba. Shigar ka ai sai babba barzan namu Sadiq dan baba. Jani mu je in gaida su baba, jani mu je gaba dai dan mama. Abinda kai yau ya birge ni, Sadiq kuma san sada zumunta gashi yakan haɗa kai da makwabta. Saki ce gwarzo dan mama, lale lale mun yaba aiki. Kun ji matashi mai alfarma, Sadiq ashe bawon Allah ne. Da murmushi zai ma alfarma, wanga abin fanufin Allah ne. Sadiq mu je babba dan mama, idan ya ma kyauta sai ka ruɗe mu je zuwa dan baba. Sadiq ashe kusar aiki ne, ga wanka ai gabin Allah. Sadiq babba ina gaishe ka, ina yabon gwarzo dan mama. Kai muna yabon gwarzo dan mama. Kai lale lale sai dan mama, lale lale sai dan mama, lale lale sai dan mama. Allah biya Sadiq babba. 0913175994 ku dai kasance da dan Umar TV. Allah ya samu dace, amin. Allah ya gyara mu na kasar.